ga madigan asalin inda ruwa yake. amma ka kumanta arras wani lokaci an ce kai yana daukan duka gundulmin nan kamar da zamu cimma a gaba in mun zo wanke shi. yanzu alola ne, an gane. to an gama shi ma alolan ba sai an kwarara ruwa can na a zo a gani ba, ana iya bi da ruwa da ke hannu. farko alola kana fara shi ne daga mai asalin inda naturally gashi ke fitowa, naturally. saboda wani zai yi wa gashin sha kusa da giran shi, akwai masu wannan, wani kuma baya gashinsa ke yi. to amma asali wanda aka fi sabawa dan inda bakin alolan nan ke fito mana, galibi bakin sujada galibi a nan ne wurin da gashi ke farawa galibi, da aka sai a yi kiyasi da shi. to an wanke fuska an gama da wannan saura ne sai a dawo hannu. mun san da ake wanke hannu ko asalin inda yake wajibin daga nan ne, nan gwiwa hannu. to amma da me don kauce mashakka shi yasa muke kara kaɗan daga sama, saboda zai wuya ka iya samun daidai wa daida. amma ka hau sama kaɗan to ka cire shakka, kuma ba a ƙurewa a zo nan kamar 'yan shi'a. kun fahimta? ma'ana kamar nan, kamar daga nan zuwa ƙasa, kar a zo daga nan kamar za a yi dambe ko za a ɗaura guru. ina fata an fahimta. so daga nan za a wanke na dama, sannan shi ma a koma na hagu kamar yadda ne. kar ku manta kullum in ka gama kai me ka rufe ka suturta. a kiyawa yana da matukar fa'ida kwarai da gaske. kuma ba a wankan gawa mutane na shigowa, ba da yazo ina yake ai yana ciki a ce ai kawun shi ne bismillah ka la, ba alfarma bace, ba alfarma bace. su na ciki sun ce a bamu ruwa ce wancan kawo ruwa, a miƙo mana kaza miƙo. amma dai in mutum ya rasu ana buƙatar a mutunta shi. yana da kyau mutum ya wasiya kan irin waɗannan abubuwan, saboda su da yawa wani yakan rasu mutumin kirki ne, salihin bawan Allah ne, Allah ya yarda da shi, amma da yiwu a iya ganin wani abu da ba a so a gan shi ba. shi yasa ma akwai tsananin narko ga wanda ya wankan gawa kuma ya taho yana ba da labari. ina fata an fahimci wannan. to shine sai mu je na gaba, mu kaddara mun yi alola har zuwa mun san karshen yanda alola zai kasance. yace sun mai gasilu ra'sahu wa lihiyatahu bima'in wa sidrin aw nahwihima. to yanzu ba an gama alolan, sun mai gasilu ra'sahu kansa, shine ce muku kai yanzu ba zai fara da nan ba, kai yana daukan nan gaba daya, ma'ana daga nan zuwa sama. an fahimta? to in an zo wanke shi yanzu a ruwan da kike da shi ana expecting ruwanki ya zamto roba biyu ne. roba mene biyu, ɗaya ruwa ne fiyo a ciki, ya zamto ya fi kowanne girma da ruwa da yawa a ciki. na biyunsa ya zamto akwai magarya a cikinsa, shi wannan ba sai ya yi yawa can kamar wanda yake asalin ruwan yake ba. to shine anan malam ke cewa za ki ɗauki wannan ruwa na biyun mene mai magarya a cikinsa, da shi za a wanke kansa. au nahwihima da ya faɗa, in ba samu magarya ba kafur na iya yi, sabulu ma na iya yi. an gane maganan? amma in za a samu magaryan shi aka fi so. in babu shi duk wani abu makwafinsa zai iya ɗaukan hukuncinsa. kuna tare da ni? na'am. to shine ma ce za a wanke wannan kai din. sai dai za mu iya takdimi da ta'khiri, shine idan wancan batun kitson nan da aka yi magana, in mun so kan mu zo nan ana iya yin kitson. kuntuna ana iya, saboda zai fi saukin kila idan kan in ka a kwance ne mu yi shi a hakan mun gama mai kitson zai fi, tunda zai fi shiga ruwan da muke bukata. in ba a kwance bane na Allah yin kitson shine zai fi, ko a kwance kan kafin a kitson, in an gama wankan sai a kitse shi gwargwado yadda wanda suke wankewa suka kula. kila tana da yawan gashin da za a kalli maslahan yi kafin ko makamantansu, wata kuma kila ba haka ba. to sai malam ce sun mai gasulu shaqqahul ayman. yanzu an wanke wannan kan, sai kuma a zo bangaren sa na dama. wannan na daman kaga me yi zai dawo daga nan, misali inda nake, zai ba shi daman ya zamto cewa
mamacin yana da ikon ta'amuli daga kan shi har ina har kafan shi, ba kaman kilan ina tsaye a nan ba. Kun fahimta? Idan mutum